masu anguwanni, shugaban wannan makaranta mai albarka, malaman wannan makaranta, 'yan siyasa, uwayenmu maza da mata, kannanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kamar yadda masu jawabi suka gabatar, kamar mai girma hakimi da principal shugaban wannan makaranta da Alhaji Babangida da ita women leader, duk bayani ne wanda suka yi na ci gaban al'umma. Idan akwai ilimi to akwai al'umma, idan babu ilimi to babu al'umma. To wannan abu da aka yi ba ƙaramin abu ba ne, domin saboda idan ba dan ma muhimmancin ilimi ba, wani ba zai aje zuwa ne gona ba ko lalura ta wani wuri ya zo ya ce zai zauna kusan tsawon awa guda domin a yi abu, saboda yana kallon menene zai nashi na rayuwa na gaba. Amma saboda muhimmancin ilimi shi yasa aka tsaya aka yi. Sannan Allah subhanahu wataala yana cewa khairan nasi man yanfa'un nas, mafi alkhairin ku shine wanda idan ya samu ya samun ma al'umma. Ubangiji Allah duk wanda ya sa hannun shi a cikin wannan abun, Allah ya saka mishi da alkhairi. Abin da ke so in ƙara faɗakarwa a nan shine wannan gwamnati da kuke gani gwamnati ce mai adalci daidai gwargwado. Gwamnatin Dr. Dauda Lawan Dare ya ba da muhimmanci sosai kan abubuwan da suka shahashi suka taɓa rayuwar al'umma. In ka taɓa gehen ilimi, gefen lafiya, gehen tsaro, gehen noma, fannunnuka da dama da yawa yana ƙoƙarin ya taɓa. Wannan lokaci makarantun ne da yawa banda gwamnati har wasu masu ba da gudunmuwa an samu domin su zo su giggina mu mutane boholes. Wasu 'yan siyasa muka mai da kuka yi magana shi ɗan amana, dan ba ɗan amana ba ne kaɗai ranka yaɗi na Gusau, ɗan amana ne na ƙasar Hausa. Insha Allah ba daɗewa ba za a yi wannan bikin na ɗan amana na ƙasar Hausa. So insha Allah rabbi wa'innan taimako da aka ga yayi abu ne wanda ya saba, kuma abu ne wanda mai gidan shi gwamna shi yake so a yi. Gwamna yana so ya ga kana taimako a fannin wa'innan fannona na ilimi da na kiwon lafiya da duk wani abu da ya shafi wanda zai taɓa rayuwar al'umma, yana so to ya ga kayi shi. Ranka yaɗe da a ɗauki 50,000 ko 100,000 a zo ana yi a watsa ta ƙara a yi wannan. Yanzu yaron duk da ya ji ciwo ba ana fata ba, akwai ɗan abun da za a ɗan fara yi mishi kafin a je da shi asibiti, ila kuma wannan abun da za a mishi na daidai wannan ciwon ne. Wannan allin za a ɗan rage an san PTA kafin kwana 2. Wa'annan littafin su ma za su ɗan rage da 'yan rijistocin, saboda abun yana da yawa, al'umma tana da yawa. So ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi, shi kuma da ya wannan abun Allah ya sa mishi a mizani. Uwayenmu da suka zo wannan wuri Allah ya san bukatocinku, Allah ya biya muku. Shugaban wannan makaranta ba mai iya biyan ka sai Allah. Kula da yara ba ƙaramin abu bane. Uwaye sun haihi ɗiya amma ba su iya cewa su za su ba su ilimi, dole sai dai su kawo su makarantun ne domin a ba su ilimi. Tarbiyyar su da ilimin su yana kusan kashi 60 cikin 100, kana da kusan kashi 60 na taimakon wa'annan yaran. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, ko kuma Ubangiji Allah ya sa gaba ɗaya mu haɗu cikin wannan aiki mu samu lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.